yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube. Talatu, amshi Talatu. Me hakan yake nufi? Dakuwa ce ko menene? Dakuwar uwaki, sakin ki nayi saki uku. Ki tafi gidan ubanki. Alhamdulillah, ai dai ba sai na yi zaman ta kaba ba ko? Tahir, wace irin zuciya Allah ya dasa maka ne? Ka sani cewar relationship din nan was established tun muna yara 'yan ƙanana ba mu san kanmu. Kada fa mu bari yara ƙanana yanzu zo su farraka mu fa. Ai tun lokacin da aka ɗaura auren ku, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, sannan kuma iliminki ya tashi daga hannun iyayenki ya koma hannunsa. Yadda ni dai nake ji a raina kamar